Mai martaba ya girgiza kansa tare da kallon mama ya ce, Fulani, yana da kyau ki kyautata zato na alkhairi akan mutum, kuma ki kyautata wa Hajiya Karima zato. Yanda na ga tana kuka tana neman gafara tare da neman yafiya, yasa na aminta da tuban da ta yi kuma na kyautata zaton cewa da gaske take yi. Saboda haka ke ma ina so ki cire shakku a kanta, ki yi mata Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku, tare da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Allah ya sa ibadarmu karɓaɓɓiya ce. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya tabi Ƙwarya. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Tambaya ta ce ranke shi daɗe a fito lafiya, wataƙila ni kafin ki fito na tafi. Mama ta ce a'a Tambaya, kada ki tafi, ki bari na fito tukunna. Tambaya ta ce to shikenan ranke shi daɗe. Mama miƙewa ta yi ta shige ɗakinta. Tambaya ta kalle ni tare da sauki ajiyar zuciya ta ce Sumayya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 87. Tambaya ta kalle ni ta ce Sumayya, na ji daɗin ganinki cikin ƙoshin lafiya, kuma na ji daɗi sosai da wannan matar ba ta sami nasara a kanki ba. Jiya dai saboda tsabar fargaba da tashin hankali ko rintsawa ban yi ba, har sai da na sami labarin kun dawo daga asibiti sannan hankalina ya kwanta. Wannan dalilin ne sa da na sami labarin dawowarku daga asibitin na shigo domin na duba lafiyarki. A jera zuciya na sauke na ce Tambaya, duk wanda ya dogara da Allah to wallahi Allah na tare da shi. Lauratu ta yi nufin cutar da ni, Allah ya kare ni daga dukkanin sharrinta da kuma dukkanin abin da suke kullawa. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka kaɗaitakar Ubangiji, Allah maɗaukakin sarki. Sun nufe ni da sharri, ni kuma sai na mayar da al'amarin gurin Allah maɗaukakin sarki. Allah kuma sai mayar musu da sharrinsu a kansu. Na dire maganar tare da ɗaga hannayena guda biyu ya zuwa sama, na ce Allah na gode maka. A jera zuciya Tambaya ta sauke ta ce da ni Sumayya, ni kaina na ƙara jin tsoron Allah maɗaukakin sarki a cikin zuciyata, sakamakon wannan al'amarin da ya faru da Lauratu da kuma 'yar uwarta Hajiya Karima. Haƙiƙa wannan al'amarin ishara ce Allah maɗaukakin sarki ya nuna wa duk masu hali irin nasu. A jera zuciya na sauke na ce haka ne Tambaya. Yana da kyau duk inda musulmi yake ya tsarkake zuciyarsa ya kuma kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, kada ya haɗa shi da abokin tarayya, kuma kada mutum ya zalunci wani, idan kuma shi an zalunce shi ya barwa Allah al'amarin. Sannu a hankali Allah zai bi masa haƙƙinsa akan zaluncin da aka yi masa. Na rufe ƙarshen magana ta tare da faɗin Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin. Tambaya ta faɗa tana girgiza kanta. Ana cikin wannan yanayi, Mama ta fito daga ɗakinta cikin shiga ta kamala, gaba ɗaya falon ya gauraye da ƙamshin turarenta. Jakadiyarta ce ke biye da ita a baya, hannunta riƙe da tarin kayan sawa. Mama ta sami guri ta zauna a gurin da take zaunawa, fuskarta ɗauke da murmushi mai yalwa ta ce Tambaya, na barki kina ta faman jira na ko? Tambaya ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi ta ce a'a, ai babu komai ranke shi daɗe. Ina fatan dai kin fito lafiya. Mama ta amsa mata lafiya lau na fito, ta dubi jakadiya tare da faɗin jakadiya ba ta waɗannan kayan na hannunki. Tambaya ta sanya hannu biyu ta karɓi kayan, fuskarta yalwace da fara'a.
Mama ta ce mata ki je ki ci gaba da amfani da waɗannan kayan. Daga yau ki daina amfani da kaya irin na bayi. Daga yanzu kun zamto ‘yantattu, kun zama masu cikakken ‘yanci a cikin wannan masarauta. Idan mai martaba ya sami natsuwa, za mu zauna mu yi magana da shi, za a canza muku gurin zama. Cike da farin ciki da murna na ce mama godiya suke da wannan karamci. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara miki girma. Murmushi kawai mama ta yi ba tare da ta ce da ni komai ba. Ita kuwa tambaya godiya kawai take ta yi, bakinta ya ƙirfuwa. Sai faman zabga godiya take yi tare da yin addu'a da fatan alkhairi ga mama. Mama ta dakatar da ita daga godiyar da take yi tare da faɗin godiyar ta isa, haka tambaya. Duk wani abu da kuka ga an yi muku a cikin wannan masarauta, to kun cancanta ne kuma kun isa a yi muku ne. Don haka babu wata kalmar godiya a tsakaninmu da ku. Cikin farin ciki tambaya ta yi sallama da mu ta fita cike da farin ciki da annashuwa a cikin zuciyarta. Jakadiya ta bi bayanta tare da kayan da mama ta bata. To sai bayan la'asar sosai mai martaba ya shigo. Cikin natsuwa na gaishe shi, ya amsa gaisuwa ta cikin kulawa tare da tambaya ta yanayin jikina. In ce masa jiki ya yi sauƙi. Shiru gurin ya yi na 'yan mintuna kafin daga bisani mai martaba ya kira sunana. Na amsa cike da natsuwa tare da sunkuyar da kaina. Na jima kaina a sunkuye a ƙasa ina saurare na ji abin da mai martaba zai faɗa. Can sai na ji muryarsa yana faɗin, Sumayya, ki yi haƙuri da dukkanin abin da ya faru da ke, ki ɗauke su a matsayin ƙaddara. Insha Allahu daga yau babu kuma makamancin haka da zai sake faruwa da ke. Insha Allahu haka ba zai sake faruwa da ke ba. Na ce ranka shi daɗe, insha Allahu magana ta wuce a gurina, na barwa Allah komai. Su ma waɗanda suka aikata mummunan al'amari a kaina, na yafe musu. Na yafe musu abin da suka aikata yafewa ta har abada, sannan kuma ina roƙon musu shiriya a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Mai martaba ya ce alhamdulillahi, dama haka ake so mutum ya kasance, mai sauƙin kai da kuma saurin afuwa. Mai martaba ya dubi mama tare da faɗin Hajiya Karima ta sami natsuwa kuma ta yi mana bayanin duk yadda al'amura suka kasance. Tana can yanzu cikin damuwa da matsanancin tashin hankali. Ta yi kuka tamkar ruwan idanunta za su ƙare, kuma tana neman afuwa da yafiya a gare ku dukkaninku da ke da Sumayya. Ta kuma yi alkawarin insha Allahu ba za ta sake aikata wani al'amari makamancin haka ba. To ni dai a nawa ɓangaren na yafe mata domin na yarda da tuban da ta yi, amma tana buƙatar yafiya daga gare ku da ke da Sumayya. Mai martaba ya dube ni tare da faɗin musamman ma ke Sumayya. Ina buƙatar ku yafe wa Hajiya Karima. Mama ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin ranka shi daɗe, shari'a dai ta Allah ce, amma ni wallahi ina ganin kamar ƙarya take yi. Tana buƙatar a sake sakin jiki da ita ne ta sake aikata wani mugun al'amarin. Ina ganin gaskiyar magana ya kamata a ɗauki mataki a kanta, a hukunta ta. Mai martaba ya girgiza kansa tare da kallon mama ya ce Fulani, yana da kyau ki kyautata zato na alkhairi a kan mutum, kuma ki kyautata wa Hajiya Karima zato. Yanda na ga tana kuka tana neman gafara tare da neman yafiya, yasa na aminta da tuban da ta yi kuma na kyautata zaton cewa da gaske take yi. Saboda haka ke ma ina so ki cire shakku a kanta, ki yi mata kyakkyawar addu'a. Mama Fulani ta ce to shikenan ranka shi daɗe, Allah ya yafe mata, ya yafe mana baki ɗaya. Ya ce amin. Yanzu jikin Ciroma ne ya yi zafi sosai, da haka na sa an ɗauke shi an tafi da shi ya zuwa asibiti. Haƙiƙa yana buƙatar addu'a don bai san inda kansa yake ba. Gaba ɗayanmu jikinmu ne ya mutu daga ni har mama, jin yadda mai martaba yake yi mana bayanin jikin baba Ciroma. Tabbas yadda mai martaba yake yi mana bayanin jikin ɗan uwan nasa ya sanya hankalinmu ya matuƙar tashi sosai. Uwar gida da tawagarta ne suka shigo ya zuwa falon. Kallon kallo muka bi su da shi, suka samu guri jiki a sanyaye suka zauna a kan kujera.
Mai martaba ya bi su da kallo a tsanake kafin ya dubi Hajiya Huwaila ya ce, ina da fatan lafiya. Hajiya Huwaila ta fashe da kuka, tana girgiza kanta, kawai sai su ma su anti Safiya suka shiga kuka. Falon ya rikice da koke-koke, mai martaba gaba ɗaya ya zura musu idanu yana kallon su, ya sha jinin jikinsa, shi dai ya san tabbas ruwa baya tsami banza. Mama ta matsa kusa da ita cikin natsuwa ta zauna, kafaɗarta ta dafa tana ci gaba da kwantar mata da hankali, tare da rarrashinta kuma tana ba ta haƙuri. Gamsasshen bayani take yi mata ta ce mata, ki yi haƙuri, komai ya yi tsanani maganinsa Allah. Huwaila ta kama hannun mama Fulani ta riƙe gam tana kuka, ta ce, Fulani ki gafarce ni, na daɗe ina cutarki kuma ina cutar da ɗanki. Ba na ƙaunarki ba na kuma son na ganku da ke da ɗanki, kullum cikin shirya muku tugu da mugun abu nake. Babu irin jifan da ban yi miki ba, Allah yana kare ki. Aliyu kuwa ni da ‘ya'yana babu irin abin da ba mi masa ba, Allah ne kawai yake kare shi. Wannan yarinyar Sumayya ita ce ta kasance garkuwa a gare shi. Don duk wani abu da za mu nufe shi da shi na cutarwa, to Sumayya ce take wargaza shi. Mun sha kiranta mu tsoratar da ita, mu razanar da ita akan ta bari mu aiwatar da abin da muke nufi. Mun sha tsoratar da ita akan hakan, amma da yake yarinyar arziki ce, sam bata tsorata da abin da muke gaya mata ba. Haka yarinyar nan Sumayya ta jajirce ta ci gaba da bashi kariya. Hakika samun jajirtattun mutane masu tsoron Allah da gaskiya da kuma riƙon amana irin yarinyar nan Sumayya zai matuƙar wahalar gaske. A lokacin da hukuncin rataya ya sauka a kan Modibbo, dukkaninmu hankalinmu ya tashi, domin mun ɗauka zai faɗo sunayenmu a matsayin waɗanda muke bashi gudunmawa domin cika burin da yake cikin zuciyarsa. Muna jira mu ji sunanmu ya fito sai muka ji shiru har aka rataye shi bai ambaci sunayenmu ba. To haƙiƙa wannan al'amarin da ya faru da Sumayya ya sanya gaba ɗayanmu jikinmu ya yi sanyi. Shi yasa muka ga ya kamata mu zo mu nemi afuwa da kuma yafiya a gare ku akan abubuwan da suka faru a baya. Hakika mutuwar Lauratu ba ƙaramin razanar da mu tai ba. Irin mutuwar da Lauratu ta yi ga kuma Hajiya Karima cikin wani mummunan yanayi, wannan al'amarin ne ya sa muka yi matuƙar tsorata da rayuwar duniya. Ga Hajiya Karima cikin wani irin mugun yanayi, ga kuma Ciroma kwanci rai a hannun Allah. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko tun daga na 1 har zuwa na 5. Asama'u daga Riyadh ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 86. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Badaru ke da kwamen na 2 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 86. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashidat Abubakar ke da kwamen na 3 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 86. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shadiya ke da kwamen na 4 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 86. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Abdulmajid Dambele ke da kwamen na 5 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 86. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tashar mai suna farin ciki Hausa Novel. Ga masu buƙatar sauke littattafanmu na karantawa, za su iya ziyartar mu akan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng. Ka haɗa shi da tambari na.